Masu kallo na a guraren aikinku ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Sunana shine Alhaji Zaharaddin, wanda aka fi sani da mai yankan shakku, shugaban jijiya, ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunkawo da su a ƙasar nan. Za mu iya tura muku magani a ko'ina kuke a faɗin duniya. Za a iya samu a cikin garin Kano, wanda yake junction ɗin prison na Goron Dutse, tsakanin gidan wanka daura da Sustainable Project. Ga mutanen da suke jihar Katsina, za su iya samu na unguwar Ƙaura kusa da shagon matallawa mai wankin hula, ko ku neme ni a lambar wayata kamar haka: 0703387091. Idan kana fama da matsalar sanyi, ya za a yi ka san kana fama da matsalar sanyi? Za ka rika yin fitsari kana jin zafi, ko kana fitsari ko kana ganin farin ruwa, ko ka rika samun ƙaiƙayin matse-matsi ko tsagewar matse-matsi, ko ka rika jin abu yana yawo a jikinka kamar tana kamar tsutsa, ko kuma ka rika yin fitsari da jini, ko kuma ka rika samun ciwon baya, ko kuma ka rika samun ɗa namijinka yana komawa ɗan ƙarami. Fama da matsalar jijiya, wanda ba sa iya tafiya sai da sanda, ko kuma ba sa iya ruku'u, ba sa iya sujada a sallah, ko kuma idan ba sa iya hawa gidan sama, ko idan za su hau mota ma sai an taimaka musu. Sannan ina kira ga iyayena mata, idan kuna fama da wannan matsala ta sanyi, za ku rika samun ciwon mara mai tsananin gaske, ko kuma kuna fitsari kuna jin zafi, ko kuma ku rika ganin farin ruwa, ko kuma ku rika ganin al'adar ku tana daukewa tana rikice muku, ko kuma idan kuna al'ada yana fitowa gudaji ko ya rika fitowa baki kirin, ko kuma ya rika fitowa sau 3 a cikin wata daya. Dukan irin wannan matsalar idan ya tsanani a jikin ya mace, yana iya kawo mata rashin samun rabo. Allah ya kiyaye. Ba ni Alhaji Zaharaddin mai yankan shakku bane nake bada rabo. Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai shine yake bada rabo ga wanda ya so. Idan kana fama da matsalar basir, ya za ka san kana fama da matsalar basir? Za ka rika yin bahayanka yana tauri, ko bahayanka yana fitowa majina, ko kuma bahayanka yana fitowa da jini, ko ka rika samun ciwon baya mai tsananin gaske, ko kuma ka samu jijiyoyinka su rika riƙewa, ko kuma ka rika samun ƙaiƙayin dubura, ko kuma duburarka ta rika fitowa tana leƙowa, kana mayar da ita da hannu. Duk irin wannan ba ƙaramin matsala ba ne. Wanda suke samun matsaloli na yau da kullum, ina son ku sani cewa fa neman magani ibada ne. Saboda haka duk waɗanda suke fama da wasu matsaloli da alamomin da na bayyana, da ma wanda lokaci bai bani damar zayyanawa ba, sai ku yi ƙoƙari ku yi tawakkali ga Allah, ku zo ku same ni Alhaji Zaharaddin mai yankan shakku, shugaban jijiya, a ofis ɗina a nan cikin garin Kano, a jihar Kano a Najeriya, a junction ɗin prison na Goron Dutse, tsakanin gidan wanka daura da Sustainable Project. Ga mutanen da suke jihar Katsina, ofis ɗina yana daura a unguwar Ɓaura kusa da shagon matallawa mai wankin hula, ko ku neme ni a lambar wayata kamar haka: 0703387091. Sannan ina so na yi magana akan maza ku sani cewa fa bayan ci sha tufatarwa, akwai kuma gamsarwa tsakanin ma'aurata. Idan kuna jin wasu alamomi da suke hana ku amsa sunanku a matsayinku na majaje, to ga shugaban jijiya yana magana. Ku yi tawakkali ga Allah, ku gaggauta zuwa ku zo ku same ni. Insha Allah bi iznillah, kuka zo wajen mu za a samu biyan bukata. Sannan wannan zobe ne da nake so na yi bayani a kansa. Zobe ne na tsarin iyali. Dukan waɗanda suke so su yi tsarin iyali za su yi amfani da zoben nan. Zoben nan yana iya kaiwa shekara ɗaya, har fiye da shekara ɗaya ana amfani da shi. Insha Allah shi kuma yana tasiri ne ga tsarin iyali. Saboda haka ku yi tawakkali ga Allah, ku zo ku same ni. Insha Allah za a samu biyan bukata. Sannan ina kira ga waɗanda suke fama da matsalar ciwon siga, wanda suke yawan samun matsalar fitsari so 6 so 7 a dare. Duk irin wannan ba ƙaramin matsala ba ne. Ni Alhaji Zaharaddin mai yankan shakku, shugaban jijiya, bana alfahari kuma bana cika baki, kuma ban ce na fi kowa ba. Imani na ga Allah shi yasa nake ba da magungunan gargajiya, sassaƙe da saiwowi da ganyayyaki da 'ya'yan itatuwa, su na gada ta fannin iyayena da kakannina, wanda na daɗe ina bi ƙasa-ƙasa, jaha-jaha, kuma ina taimakawa al'umma, kuma Allah yake sa wa suna dacewa. Saboda haka kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku yi tawakkali ga Allah, ku zo ku same ni Alhaji Zaharaddin mai yankan shakku, shugaban jijiya, a ofis ɗina da yake cikin garin Kano
a junction din prison na goron dutse tsakanin gidan wanka daura da sustainable project. Sannan wannan magani na ne wanda nake gabatar muku da shi, maganin da ya shafi matsalar sanyi, kowane irin sanyi ne yake damunka. Insha Allah bi iznillah in kai amfani da wannan maganin na da ake cewa lele herbal flusher, to da izinin Allah za a samu biyan bukata, kuma bukatar za ta biya. Sannan akwai na garin wannan maganin na sanyi wanda nake cewa yankan shanku herbal flusher, shi ma magani ne mai inganci. Na sarrafa shi da ingantattun magunguna wanda na yi bincike da neman sani, kuma Allah ya sa na samu na sarrafa wannan magunguna. Insha Allah bi iznillah idan kuka yi amfani da magunguna na za ku yi wa Allah godiya, kuma za ku yi mun godiya, kuma ba za ku yi da na sanin zuwa wajena ba. Ubangiji Allah ya sa a samu biyan bukata.